Barkanmu da sake haɗa da ku a cikin wannan sabon tutorial namu. A wannan tutorial ɗin zan nuna muku yadda za ka yi kamar da normal WhatsApp da kuma GB ba tare da chat naka ko ɗaya gugu ba. Kana amfani da normal WhatsApp kuma kana so ka yi amfani da GB, kana so ka yi normal ka koma shi amfani da GB kuma kana tsoron kar chat naka ko ɗaya gugu. To ka bi wannan method ɗin mun koya maka zaka yadda zan yi kwata-kwata chat naka ba zai gugu ba. Chat naka suna nan inda suke. Kafin nan ku bi mu zuwa cikin bidiyon namu. Mun shiga, kun ga nan gurin yadda kuke gani ga normal WhatsApp nan ga FM WhatsApp. Muna so wannan normal WhatsApp ɗin ta dawo FM WhatsApp, chat namu ko ɗaya ba zai gogo ba. Muna so kenan ta dawo FM WhatsApp, chat namu ko ɗaya ba zai gogo ba, kuma mu zai zo kamar yadda kuke gani hakan nan. Kafin nan bari na muku a ga cikin FM namu ɗin ba mu bude shi ba ga FM WhatsApp ɗin, kuma na so idan FM WhatsApp ba tare da mun sha wahala ba. Shi kenan sai mu shiga cikin file manager mu kamar haka. Bayan ta bude ku shiga cikin file manager sai mu tafi wannan. Idan akwai wani file FM WhatsApp wayan kaɗan kawai ka goge shi tunda ba komai a cikinta. Sai ka nemo file na normal WhatsApp tana ƙarshe ya kamar wannan normal WhatsApp hakan nan, sai ka dina sai ka shiga rename, sai ka taɓa kan shi kamar haka, sai ka sa FM, kaga file ɗin ta kuma FM WhatsApp. Yanzu in za ta yi roli ma da file na FM WhatsApp naka na za ta yi. Sai ka fita a cikin file ɗin kamar haka. Idan mun fita sai mu zo kan wannan namu ɗin muke da suna normal WhatsApp namu, sai mu uninstalling nashi kamar haka. Sorry, mu fara clear, bai dai goge shi kawai haka. Mun goge shi, babu shi yanzu kwata-kwata, zai tafi zai fita wai mu gaba ɗaya babu shi. Yanzu upload install kun ga kawai uninstalling nashi. Sai mu dawo cikin FM WhatsApp namu kamar haka, sai mu agree to continue. Whiskey na nan gurin sai ka taɓa nan gurin ka sa number ka ya fi suka bude WhatsApp ɗin da shi kamar haka. Sai mu next, ina kai okay, continue, allow. Sai mu jira turo mana wannan code namu ɗin da muke jira. An turo code ɗin ma yana da automatic direct zai shiga. Verifying code ɗin ka ta riga ta shiga. Kuma kar fa wani code wasa ya ce ka turo mishi code na kan nan kawai ka tura mishi, kana tura zai maka hacking na WhatsApp naka ya canza ma number kai kuma ka shiga uku. To kaga sai nan gurin zai zo maka direct kai tsaye. Kar ka daga dana skip wannan, ka danna restore. Wannan restore ɗin da muke gani mun danna shi kamar haka, to chat namu gaba ɗaya suna komowa. Gaba ɗaya zai koma ko ɗaya ba zai tafi ba. Yana kaɗan. Size ina ga 196 MB size chat namu kenan, abubuwan cikin site chat ya wanda muke tsammanin da zo yana ɗan nauyi, sai duk ɗan haƙuri amma kare. Yawwa yanzu da kuke ganin nan ya gama, ya nuna mu wannan alamun gudun komai da komai ya dawo kenan. Sai mu next, sai mu rubuta sunan da yake kan WhatsApp misali kamar haka, mu sa haka, sai mu haka. Mun bayan minutes sai mu jira kamar yadda kowa yake bude WhatsApp. To
wannan gurin kawai ne kama kai never shi kenan. Yau dai kun ga mun buɗe FM WhatsApp ga su kaf idas cikin sauki. Ga groups na kanan normal FM WhatsApp status ko da babu wanda ya tafi yanzu duk zai refreshing suna duk su fito komai da komai mu kun gani. FM WhatsApp kuke ji kanga zaka shiga ka canza teams naka yadda kake so, duk teams da kake so. Ga wani FM WhatsApp kuma new model ne dan ina ga abubuwa da yawa cikin shi sabobi. Za ku yi download na shi, zan bar muku link na FM WhatsApp din nan a description. Gaskiya FM WhatsApp din tana da amfani, yana da abubuwa da yawa ba kamar na daɗin ba. Kuma za ka shiga nan, sorry ba ni group ba, sorry nan gurin da kuke gani na yake ne FM setting, home and screen. Kai wannan zai wuya dai, amma dai iyanin da zan tsaya a wannan bidiyon, sai ku haɗu ne a bidiyon gaba. Kamar haka zan koya muku yadda za ka ci canza komai a cikin FM WhatsApp. FM na WhatsApp naka ta dawo normal kana amfani da shi, amma yanzu kun gare mun mai da shi ya koma ga komai da komai mu ya dawo. Kafin nan kuma yana da ku da kudin nan man alamar subscribe, ku yi liking, ku share domin ɗan uwa su karu da shi. Na gode.